shi so halitta ne, wani ya so ka hujja ne, rike kai mutunci ne, murmushi tukwici ne, waye. ‘Yan mata, inda ganki na wuce, na ki gabatar da kaina a gare ki, ai babban tashi hankali ne a gare ni. Ai ne bakan na ganganci a rayuwa. Amma malam kai mahaukaci ne ko? To in kai ba mahaukaci ba ta yaya zaka tare mace kama kana wani surutu? Tabbas wanda hankali a kanki. Ai ni akan san ki ba abin da ba zan iya ba. Ai ba abin mamaki bane, shi so lokaci ɗaya ke shiga zuciya ai. Lokaci ɗaya zai shiga, kuma ya shiga fitar sai tashi hankali ne. Ai idan kika ce man ki in kwanta ki jana a ƙasa, wallahi akan san ki ba abin da ba zan iya ba. Gaskiya dai baka da isasshen hankali. Ni da ma ai ni akan ki ban da hankali. Saboda duk abin da kake ce ba akan ki idan kai ni yanzu kike ce in cire rigar nan ma wallahi zan iya. Wallahi la ilaha illa in dai har zaki so ni a rayuwa ki so ni kawai shi ne kan hankali. Dan Allah ba mahaukaci bane kai. Wallahi ni ba mahaukaci bane amma akan ki a yanzu akan ki zan iya haukacewa wallahi. Wallahi zan iya haukacewa akan ki. To ni in ba hauka ba an taba ganin mutum kawai ya tara mace akan hanya yana wani surutan banza surutan mutum ba dole in ce maka mahaukaci ba. Kan matsa ka bani hanya ko kuma in tsinka. Ni fa duk abin da zaki min wallahi akan san ki ba abin da ba zan iya. Mahaukaci? Haka ne. Daga zuciya baki ya kai sako, ga idaniya ita ba ta san bako. Shi so halitta ne, wani ya san ka hujja ne. Ki bude, ni fa ba zai yiwu ba fa. Sai an daura mana aure da ke ba. Daga zuciya baki ya kai sako, ga idaniya ita ba ta san bako. Ba wanda isa na aure ki wallahi tallahi sai an daura mana aure ba zan fa kofa gidan nan ba ina nan ba inda zan tafi sai na jira manya sun fito a daura mana aure daga ganin ki nace ina son ki ba ki tsaki saurare ni ba sai ki gudu to dan haka wallahi tallahi ina nan sai na aure ki ba zan taba ba a taba yin haka ba amma a yau akai na sai an fasi an yi in Allah ya yarda ni zaki raina mu hankali to baki san da bane baki san waye ni ba haka ake yi na ce ki bude ina jiran ki to bari in je in dawo tunda ba za ki bude ba yanzu je Shi so halitta ne, wani ya so ka hujja ne, rike kai mutunci ne, murmushi tukwici ne, waye.